Assalamu alaikum. Kawai yanzu ina zaune wani tunani ya faɗo min, wai mi isa da an yi maganar mutum zai dan sai mota ko mutum ya nemi shawara a gurin ka yana so ya dan sai mota mai kwari mai kyau, ba abin da yake fara fitowa daga bakin mu sai Toyota ko Honda. Ba fa su kaɗai ne motoci masu kwari ba, akwai motoci masu kwari wanda da yawan ma san da su ba, kuma akwai spare parts ɗinsu a Najeriya kuma ana sai da su a Najeriya, kawai dai ba ma gane musu ne shi sa ba ma siya. Yanzu tsayan gaya muku wasu daga ciki, duk da dai waɗannan yawanci motoci ne a sama. Yanzu ina jin Mitsubishi Pajero 2006 to 2021. Kun ga wannan motar da kuke gani, mota ce mai mugun kwari mai mugun daɗi, amma mutanen mu kwata-kwata ba su hawanta, tsalla nake ganin ta. Duk motar da aka ce maka kamfani ya haɗa mota na tsawon waɗannan shekaran sama da shekara 10, ka san wannan motar ta karɓi ne a hannun kamfanin kuma mutane sun ji daɗin ta. To wannan Mitsubishi Pajero ina jin tun 2006 har 2019 to 2020 kamfanin na yana producing ɗinta. Don haka mota ce mai kwari wadda take a sama, kuma in ka sai ta zaka sha mamaki, zaka ce na gaya maka. Sai ina jin sai mota ta biyu ita ce Mazda CX-9 2006 ina jin. Kun ga ita ma wannan Mazdar mutane suna looking down akan wayannan motocin. Mota ce mai daɗi mai mugun kyau wadda ita ma in ka ce ta ba za ka yi da na sani ba. Sai mota ta gaba ita ce Suzuki Grand Vitara 2008. Kun ga wannan motar da kuke ganin ta? Wallahi mota ce mai mugun daɗi ko mai mugun kwari sosai. In ka duba consumer reports ɗinta a kamfani ba matsala sosai kan wannan motar gaba ɗaya, kuma ina ganin ta ana tsalla muke hawanta, kuma akwai spare part ɗinta fa anan. Inji kala biyu take zuwa da shi, da 2.4 liter 4 cylinder engine wanda shine mara shan mai wanda zaka fi jin daɗin sa, da kuma 3.0 liter V6 ya dan fi shan mai amma ya fi daɗi da gudu dan zabare. Off-road vehicle ce mai kyau kuma mai daɗi, ita ma in mutum ya same ta wannan zai ji daɗin ta sosai. Sai mota ta gaba ita ce Suzuki XL7. Kun ga wannan Suzuki ita ma mota ce ita ma mai mugun kwari mai mugun lasting, kuma still dai zan ƙara maimaita muku ana samun spare part ɗinsa ana. Na san abin da wasu za su ce kafin ma in ga bidiyon nan, na san dole sai na samu wasu sun ce haka ai makanikan mu ne ba su iya gyaran sa ba. Yawanci wanda na lissafa yawanci motocin Japan, so motocin Japan suna da kamanceceniya gurin wannan saukin engineering din. Za a ga maybe inda plug yake a Toyota shi ma wannan anan yake, inda cable kaza yake anan kaza yake, kusan komai nasu iri ɗaya ne. Da haka makanike inda ya san me yake mai nutsuwa ne, yana da fikira da dabara, in dai hawa wa'ancan motoci yana gyara su, wa'annan ma in yana zai iya gyara su, ba wani abu bane. So amma an samu Toyota da Honda an tsuga musu kuɗi. Sai mota ta gaba ita ce Acura TL. Kun ga ina masifar san Acura, amma na fuskanci mutanen mu kuma ba su gane su anan ba. Motoci ne masu luxury ko masu kwari, kusan komai nasu iri ɗaya ne da Honda ta suke share. Dan haka idan kana so ka sai mota ka daina tsayawa kana bar ra'ayin wasu, kai binciken ka sosai, ko kuma ka tambayi wanda ka san ya sani zai baka shawara, kuma in ka tsaya ka bi wannan shawara Allah cikin ikonsa aka yi dace, za ka hawo mota kuma ka ji daɗin mota. So kar ka manta ka sharing wannan bidiyon kuma kai like ko kai saving saboda gaba. Wassalamu alaikum.